Shugaban gwamnatin mulkin sojan ƙasar Janar Abdurrahman Chani ya sake kira mahalarta babban taron ƙasa wato da ya gudana kenan a tsakiyar watan Fabrairu da su sake hallara a birnin Yamai domin gudanar da kwarya-kwaryar bikin kaddamar da shawarwarin da ya karba daga cikin waɗanda taron ya gabatar masa. Wakilinmu na Yamai Gazali Abdu Tasawa na da ci gaban wannan labari. A cikin wani sakon gaggawa ne da ma'aikatar cikin gida ta ƙasar Nijar ta aika wa gwamnonin yankunan ƙasar Nijar guda 8 a wannan Laraba. Ta sanar da su da gayyatar da shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Chani ya yi wa illahir wakilai 716 da suka halarci babban taron muhawara na ƙasa da sake kamo hanya zuwa birnin Yamai domin halartar a ranar 25 ga wannan wata na Maris. Bikin kaddamar da a hukumance jerin shawarwarin da shugaban ƙasa ya karɓa daga cikin waɗanda babban taron muhawara na ƙasar ya gabatar masa. Sai dai tuni muhawara ta kabre a tsakanin 'yan ƙasar Nijar a game da fa'idar sake kiran taron da shugaban ƙasa ya yi a maimakon yin jawabi ga 'yan ƙasa domin gabatar musu da matsayarsa. Alhaji Baba Almakiya shugaban kungiyar Sedan Nijar na fatan shugaban ƙasar zai amince da illahirin shawarwarin da babban taron na ƙasa ya gabatar mashi. Shawarwarin da aka kai ma shugaban ƙasa shawarwari ne wanda an kai wata 16 mutane suna ba da ra'ayoyinsu. Kenan muna gani inda akwai an abubuwa da ake sa hudda da tun lokacin da an kai zama na kwamitin nan ne kamata a hudda. Inda wanga ra'ayi ne na al'umma to kun ga ko yau ba mu ga yadda za a ce ba cikin shawarar da aka yi ma shugaban kasa a ce ba zai yarda waɗansu ba. To don me aka yi zaman kenan? To amma Alhaji Mamman Dutse shugaban kungiyar mutan karkara takara ɗaya daga cikin mahalarta babban taron na ƙasa daga jihar Maradi ya ce sun karɓa wannan kira na shugaban ƙasa. Wannan kira ya nuna mana niyyar shugaban ƙasa duk abin da za a tafiya a ta yi cikin shawara ya nuna muna muhimmanci alƙawalin da ya ɗauka. To abin da shugaban ƙasa zai yi wannan ba za mu ci mishi albasa da baki ba, shi ne bayyana mai ɗaki shi sai inda ɗakin shi ke mishi ruwa. To sai dai wasu 'yan Nijar ɗin na ganin sake kiro wakilan babban taron na ƙasa a birnin Yamai wata dama ce tabbatar da dukiyar ƙasa a daidai lokacin da take cikin mawuyacin hali. Kuma bikin cikon sunna ne kawai ga matsayar da shugaban ƙasar dama ya riga ya ɗauka. Malam Sani Muhammadu wani matashi ne a dawa da mulkin soja a Nijar na daga cikin masu irin wannan ra'ayi. Taro da shi su gare su shine ɓadda idan 'yan kallo kamar yadda sun ka tsara kayan su wancan taro na farko da aka yi da abubuwan da suka so ne aka rubuta tun da mu dai takamaiman abin da muka gane wa'anda sun ka sa Chani ce yi wannan juyin mulkin sun gane cewa da dai ba za su samu ba galaba bisa 'yan Nijar ba za su samu ba yadda suke so shi a dalilin da ya saka sun yi kwammace ma Chani ya ci gaba da mulki shekara 5 kamar yadda sun ka rubuta cikin wancan taro wanda suka yi su zo su kashe kudaden ƙasa kamar yadda suka yi. Wasu daga cikin muhimman shawarwarin da babban taron na ƙasa ya gabatar wa shugaban ƙasa da kuma 'yan ƙasa ke jiran ba da amsa a kansu sun haɗa da wa'adin mulkin riƙon ƙwarya na shekaru 5 sau 2 da aka bashi da ƙarin girma zuwa janar ɗin janarori da ma batun soke jam'in siyasa na ƙasar ta Nijar baki.